so saboda haka shi yasa da aka ce mu daina cin naman saniya sai muke cewa Allah madaukakin sarki a cikin alkur'ani lokacin da annabi Ibrahim yayi baki ko ya kawo aya a ciki yake faɗa, annabi Ibrahim sai ya koma zuwa ga iyalansa ya kawo musu bijimi ko bi'ijilin sami, bijimi mai maiko mai kiba. To ya za a yi a ce mana wai kuma kar mu ci naman saniya? Ya za a yi a ce mana in kana cin kitse wai zai kawo maka illa? Kaga wannan abu ne tamaman wanda ya saba da abin da Allah madaukakin sarki ya ce. To idan muna da hankali sai dai fa mu ɗauki abin da mahaliccinmu ya ce, tun da shi ya halicce mu. Idan ka dubi mota yanzu a cikin manual ɗinta duk abin da bature ya ce kai dole ka yi, idan ba ka yi ba kuma daga nan motar za ta samu matsala. To haka mu ma mu dube shi ta fuskan yadda Allah madaukakin sarki ya halicce mu, manual ɗinmu shine ƙur'aninmu. So idan muka saba wa wannan manual ɗin, to fa daga nan mun shiga rashin lafiya. So dole mu bi abin da yake cikin manual. So idan Allah madaukakin sarki zai siffanta, zai ware sura guda a ce an kira ta suratul baqara, sa'an nan kuma a ce har a yabi irin lokacin da annabi Ibrahim ya yi baki, irin bijimi da ya kawo mai maiko ya yanka wa bakinsa, har aya ta kira a ciki. To kaga kuwa bamu da wani abin da za mu yi. To mutane za su ce to ya za a yi kenan, can sun ce kar a ci jan nama, kai kuma nan ka zo ka ce wai a'a wai a ci jan nama, kuma an ce kitse yana da matsala. Abin da yake faruwa shine jikinmu, yadda Allah madaukin sarki ya halicce mu, jikinmu shi yake sarrafa kome da muke shigarwa a ciki. Shi yasa ƙur'ani ya zo mana da wani method wanda idan ka dube shi gaba ɗaya abin da ya shafi lafiya ma ya zo ciki. Allah madaukin sarki a cikin wata aya yake cewa wa kulu washrabu ko wala tusrifu, ku ci ku sha amma kar ku wuce iyaka. To idan kai dariya da yawa, na sha faɗa, baka da lafiya za mu kai ka asibiti. Idan baka dariya da yawa, to shi ma baka da lafiya, kwata-kwata baka dariya, to kaga kana da iktiyab kenan, depression, za mu kai ka asibiti. So amma ka ɗan yi dariya ka yi season, ka yi dariya ka ɗaure, shi ne lafiyanka. To haka abinci ma idan za ka ci, in ka sa abinci guda ɗaya ka yi ta ci a gabanka, to zai sa ka rashin lafiya. Amma ka ci kaɗan ka bar cikinka da yunwa, ka ci ka bar cikinka da yunwa. Jikinka idan ka bi ba ka wuce iyaka wajen cin abinci, kana ci daidai yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kasa cikinka kashi uku. Na ɗaya numfashi, na biyu abinci ko, na uku kuma ruwa. To kaga ruwa daban, abinci daban. So saboda haka idan ka bi wannan method, to insha Allahu jikinka duk abin da ya shiga zai sarrafa. Idan ka ci naman saniya da kitse a ciki, responsibility na jikinka ne ya extracting daidai kitsen da jikinka yake so, da kuma sinadaran da jikinka yake so wanda zai masa amfani. Sauran kuma jikinka automatically yayi dealing da su, ya tura su waste. So abin da yake faruwa kenan. Saboda haka duk wanda ya ce maka in baka daina cin naman saniya za ka yi kaza, za ka yi kaza, duk wannan magana ne na son rai, ba haka yake ba, saboda ba haka mahaliccinka ya ce ka yi ba. So Allah ya taimake mu. So a cikin abubuwan da muka karanta kenan, so daga nan kuma aka zo aka yi mana bayani maganan wato yadda Allah madaukakin sarki ya shimfiɗa mana ƙasa, sa'annan kuma ya gina mana wannan sama ta zama gininniya. So har a ƙarshen aya da Allah madaukakin sarki ya yi maganan muminai da munafukai da kafirai, ya yi mana bayani ɗaɗɗaya halayensu, sai ya cika mana da cewa ku yi ma waɗanda suka yi imani suka yi aiki mai kyau bushara.
Allah madaukakin sarki zai ba su aljanna wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinsa, kuma in suka shiga aljanna wato za su zama sun dawwama a cikinsa. Allah madaukakin sarki ya shigar da mu a aljannansa, kuma ya ba mu ikon mu yi aikin da zai tausaya mana, wato mu shiga cikin aljannan, saboda komai da ka gani yana da hanya. Idan baka bi hanyarsa ba to ba za ka taba samunsa ba. To Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To ayan da za mu karanta, Allah madaukakin sarki yana cewa inna Allah la yastahi an yadriba mathalan. Allah madaukakin sarki wato baya jin kunya ya buga wani misali. Ina fatan kuna fahimta. To abin da ya faru har ayan nan ya sauka kafin mu ci gaba da fassara, Allah madaukakin sarki wato a cikin alkur'ani idan kuka duba yayi maganan ƙuda, yayi maganan gizo-gizo a cikin littafinsa, ya buga misalai irin wa'annan. Sa'an nan kuma yayi maganan sauro. To da yayi maganan sauro shine sai mushrikai suka fara maganganu, suna dariya da Yahudawa suka ce wannan maganganun fa bai yi kama da maganan Allah madaukakin sarki ba. Ya za a yi a ce Allah yana kiran sauro, yana kiran kuda, yana kiran gizo-gizo, yana kiran tururuwa, tunda akwai suratul naml. Ya za a ce Allah ne zai yi irin wannan, irin ya dinga buga misalai yana kiran irin wayannan abubuwa ƙanana wanda ma ba su da wani daraja idon mutane. In dai da ƙur'anin nan daga wajen Allah ne, to da Allah ba zai dinga kiran wa'annan abubuwa ba. To kaga automatically sun karyata cewa ƙur'anin nan ba daga wajen Allah ba ne. So sai Allah madaukakin sarki sai ya saukar da wannan ayan. Wannan maganar ta fito a tafsir, yani tafsir at-Tabari shine ya fitar da hadisin har ya kawo dalilin saukan wannan ayan. Allah madaukakin sarki sai ya saukar da inna Allah la yastahi an yadriba mathalan, ay yaqulu ta'ala fi ar-radd an maza'im al-yahud wal munafiqin. Allah madaukakin sarki wato ya mayarwa da su Yahudawa da munafukai, ya mayar musu da martani da suke gani ya za a yi amfani a ce ana kira cikin Qur'ani maganan Allah a ce kuda da makamantansu su sauro sun zo. Shine Allah ya mayar musu da martani, inna Allah la yastahi an yadriba mathalan. Allah madaukakin sarki baya jin kunya wajen buga misali, ya buga misali ko ma ba'udatan, abinda ya kama daga sauro ne. Don kun ga sauro yana da kankantar halitta sosai, amma kuma sai masifa. Fama fauqaha, da amma abinda yayi sama. Shin sawa'an هذا المثل بالبعوضة، shin misalin da Allah zai buga daidai a ce ya buga misali da sauro, ko kuma ma abinda ma bai kai sauron girma da kuma abinda suke gani shi wulaƙantacce ne a wajensu. Shi Allah ba ruwan shi, zai buga misali da duk abinda ya ga dama. Saboda me? Saboda shi ne ya halicci abun. Wanda bai halicci abu ba, ko wanda bai kera abu ba, ba zai taba sanin darajarsa ba. Duk abubuwan da muke gani muke raina wannan ilimi ne kawai, ba mu nema a kansu ba. Amma da mun nemi ilimi a kansu, to da za mu ga babu wani abin da Allah ya halicce shi haka kawai. Duk abin da Allah madaukakin sarki ya halicce shi, dole idan muka duba, muka buga misali, muka buga lissafi, za mu ga ilimi ne a ciki. Kuma akwai ɗayan hanyar zuwa biyu da muke samun amfaninsa. So Allah maɗaukakin sarki babu abin da zai hana shi ya buga misali da sauro da kuma abin da ma ya fi sauron girma. Amma muhallin shahid shi ne fa'amman ladina amanu, su waɗanda suka yi imani, idan Allah maɗaukakin sarki ya buga misali da irin abubuwa da ake gani su munafukai da kafirai suke gani ba su kai a buga misali da su ba, saboda suna ganin abubuwan a wulakance. Su wayanda suka yi imani, idan Allah ya buga misali da sun ji, fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, da sun ji misali sai Allah madaukakin sarki yayi fatahi a zuciyansu, sai su san tabbas wannan gaskiya ne daga ubangijinmu. Saboda me? Saboda zuciyansu
babu wani abu da yake a cikinsa wanda na duhu ne kawai ya rage, haske ne a cikin zuciyansu. Tunda ƙur'anin ma an kira shi da sunan haske, to haske Allah yana buga misali sai haske ya shiga zuciyansu sai su tabbata su ce kai su sun dubi abun ta positive ways. Ina fatan ana ganewa. To ammal mu'minun, mala yace kun ga su mu'mine fa ya'lamuna anna Allah haqq, sai su san cewa lalle wannan wato Allah madaukakin sarki gaskiya ne yayi magana. La yaqulu ghayra al-haq, baya faɗan wani magana koma bayan gaskiya. Kuma wa anna hadha al-masal, da sun ji misalin da Allah ya kawo sai su tabbatar da cewa wannan misali da muka karanta dinnan min indillah, tabbas daga wajen Allah ne, koma bayan wa'incan suna nasa ya za a yi a ce kaza kaza irin misalai, in dai qur'ani ne, in maganan Allah ne ya za a kira sauro, ya za a kira wannan. To idan muka ɗauki wannan maganan kawai yanzu muka duba maganan sauro ko yanzu, bari mu ɗauki maganan ƙuda da suke ganin ƙuda ma a wulaƙance, mu fara da ƙuda. Su da kansu suna ta magana a asibiti cewa kar mutum ya bar ƙuda yana taɓa abinci, kar ya yi kaza saboda ƙuda yana tare da wasu abubuwa da in ya sa cuta ne kaza kaza. Yanzu kana gama abinci kai kanka zaka ku rufe kada ƙuda ya taɓa, saboda me? Saboda haɗarin ƙuda. Su a nasu ɓangaren kenan, amma saboda rashin adalci sun san haɗarin ƙuda, amma kuma sun raina halittar ƙuda da Allah maɗaukakin sarki ya yi. So kaga shi musulmi tuntuni Allah maɗaukakin sarki wato ya sa annabi ya yi magana akan maganan ƙuda. So su yanzu nan ne suke gane cewa ƙuda yana tare da cuta a jikinsa. Amma akwai hadisai annabi sallallahu alaihi wasallam wanda shekara 1441 ko tuntuni annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mana maganan kuda, yace idan kuda ya fada cikin abincinku to ku dingula daya bangaren shi ma, domin daya bangaren cuta daya bangaren kuma magani. To kaga kuwa kuda ai yana da daraja, so su suke ganin cewa kuda bai da daraja a wurinsu. So Allah madaukakin sarki duk abin da yayi shi saboda hikima ne a wurinsa, kuma in muka duba dole zai amfanar da mu. To kun ga ƙuda kenan da suke gani ya za a yi Allah ya yi maganan ƙuda, suke wulakanta su da kansu. Yanzu a asibiti suna cewa idan ka ji ciwo kar ka bar ƙuda ya taba, sannan idan ka dafa abinci kar ka yadda ƙuda ya taba, in ka ajiye abubuwa dole sai ka wanke su saboda kar ƙuda ya taba su zai sa maka cuta. To kaga ƙuda ba abin wulakantawa bane. Shi musulmi idan ya duba wannan sai ya ga girman Allah maɗaukakin sarki da har ya kira ƙudan, ba don ya kira ba da sai dai ƙudan ya zo ya ta cutar da mu da ba mu sani ba. To Allah zai kawo wani abu, shi yasa idan ya kawo magana sai ya ce shin ba za ku yi tunani ba? Kaga saboda adalcinsa ya bar mana majal, wuri na yadda za mu yi in yayi magana. Ba wai da ya yi magana haka kawai a ce ko mun fahimta ko ba mu fahimta ba a ce mun yadda, a idan ya yi magana sai ce mu yi tunani. Idan ka zauna kai tunani to dole kuwa akwai abubuwa da za ka ciro na abin da zai amfane ka da kuma wanda zai cutar da kai. Abin da zai amfane ka shine ka san girman Allah, ka san hikimarsa wajen halitta. Ya halicci abu ɓangare ɗaya cuta, ɓangare ɗaya magani. To kaga wannan ba ƙaramin abu bane a wajen ɗan adam. Duk mai imani in ya duba wannan ba ƙaramin abu bane. So Allah baya jin kunya ya buga misali da wani sauro da kuma abin da bai kai sauron ba, da abin da ma yayi sama da sauro. Su mumine da sun ji wannan sun san maganan nan gaskiya ne kuma daga wajen Allah ake, kuma misalin za su duba sai misalin ya ƙara musu tsoron Allah. Amma wa amman ladina kafaru, amma kun ga wanda suka kafurta suke ƙaryata ayoyin Allah, da sun ji irin wannan misalin
fayaquluna sai su ce ma za arada Allah bi hadha masala, me Allah yake nufi da irin wannan misali, har a yi maganan sauro, har a yi maganan uda, so ba za su taba ganewa ba. mala yace wa amman ladina kafaru, amma waɗanda suka kafirta fa yata'ajjabun wa yaqulun, sai abun ya dinga ba su mamaki, sai ka ji suna cewa madha arada Allah min darbil amthal bimithli hadhihi al-ashya al-haqira, ni Allah yake nufi da irin wannan misalai da yake bubbugawa, misalan ma sai ya ɗauko wasu abubuwa da muke ganin wulaƙantattu ne. Ina fatan kun gane. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki sai yace musu fi raddi alaihim, cikin yi musu raddi, yudillu bihi kathiran, irin wannan misalai da Allah madaukakin sarki yake bugawa, to misalan wato mutane da yawa suna bata da irin wa'annan misalan, wa yahdi bihi kathiran, kuma da wa'annan misalan Allah madaukakin sarki wato yana shiryar da mutane da yawa da irin wannan misalai. Yadda wasu da yawa suke bata da misalai, to da yawa kuma sukan shiryu da misalan. Misali, an kawo maganan kuda, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mana maganan kuda, ka duba gefe ɗaya cuta gefe ɗaya magani, sa'annan kuma ka zo ka ga bature shi ma bai karyata annabi sallallahu alaihi wasallam ba.